Ɗan wasan gaban Faransa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Anthony Martial, mai shekaru 27, yana cikin 'yan wasan da Manchester United ke son sayarwa a kakar wasanni mai zuwa, kamar yadda wata jarida ta bayyana. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sa ido a kan ɗan wasan Atletico Madrid ɗan ƙasar Portugal mai shekaru 23, João Felix, wanda yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take da kwaɗayin siyan ɗan wasan tun a da, ba ma a yanzu ba. Har yanzu ƙungiyar Manchester United tana kan kanta akan siyan ɗan wasan na Atletico Madrid wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ita ma Chelsea a nata ɓangaren take yin duk yadda za ta yi ganin ta mallaki ɗan wasan na Atletico Madrid. A nan kuma, an baiwa Tottenham da Paris Saint-Germain damar sayan ɗan wasan ƙasar Spaniya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Aymeric Laporte, mai shekaru 28, kamar yadda wata jarida ta bayyana. A nan kuma, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na zawarcin ɗan wasan RB Leipzig ɗan ƙasar Croatia mai shekaru 21, Josko Badiol. Idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a rufe yake, inda take neman euro miliyan 75 a kan ɗan wasan nata ɗan ƙasar Croatia. A nan kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Daniel Levy, ya faɗa tsohon kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin, Mauricio Pochettino, baya son ya sake dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, inda wani rahotanni suke bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana bibiyar tsohon mai horar da ƙungiyar nata. A nan kuma, wani rahotanni ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙasar Argentina, Lionel Messi, mai shekaru 35, ya ce ba zai rage albashinsa ba domin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, inda ake ganin ɗan wasan ya fara ba da ƙofa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ƙara koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen wannan kakar mai zuwa. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na nazarin sayo ɗan wasan Barcelona, Ansu Fati, ɗan ƙasar Spain, mai shekaru 20. Ɗan wasan ya rasa damarsa na fafata wasanni akai-akai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin kocinta Xavi, kamar yadda rahoto ya bayyana. Ɗan wasan na nazarin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na nazarin sayan ɗan wasan, kamar yadda ta bayyana. A nan kuma, an bayyana cewa a cikin kaso 100, dan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio yana da kaso 90 na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italy, Lazio, wato Milinkovic Savic, akan euro miliyan 40, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce ke son ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, Sergio Ramos, ɗan ƙasar Spaniya, zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, inda ake ganin ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiya, Al Hilal, inda ƙungiyar ta yin albashin miliyan 30 a duk kakar wasa. A nan kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Frankfurt, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta daɗe tana zawarci, ya bayyana cewar zai yi fatali da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da PSG suke masa, inda ɗan wasan yake son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ƙasar Jamus da fafata wasanni. A nan kuma, Arsenal za ta ƙara ƙoƙari da saka ƙaimi wajen sayan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Rafinha, na ƙasar Brazil, inda wani rahoton ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta miƙa euro miliyan 70 ta yi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan Januwari, kamar yadda rahoto ya bayyana. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana ƙoƙarin sabunta kwantaragin matashin ɗan wasanta, Alejandro Balde, duba da ƙungiyoyi da suke zawarcin ɗan wasan da suka hada da Arsenal, Chelsea da Manchester United da sauran ƙungiyoyi manya-manya, inda ake ganin ɗan wasan ƙungiyoyin za su iya ɗauke masa hankali domin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ɗaya daga ciki, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Florentino Perez, ya fi son tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da Paris Saint-Germain, Mauricio Pochettino, ya maye gurbin Carlo Ancelotti a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.